baiwar Allah lafiya? Wallahi wajen matarka na zo tsohuwar barauniya. Dakata mana. Kin dauki wani abu nata? Ni ba abin da na daukan mai. Ƙarya kike! Ƙarya kike! Kake ta bata. Wallahi yanda na zo gidan nan na rantsa da Allah ya ko sama da ƙasa za ta haɗe sai an bani kayana. Wallahi ko wuta zai a kama garin nan zai kama da wuta. Wallahi da ko gidan nan zai rushe sai an bani. Ba sai garin nan ya kama da wuta. Bata san ta taɓa yar hauwa wallahi tallahi. Ya haƙuri. Ko zaki iya gaya mini menene ta daukan miki? Kai ni fa ban ki mu zage mu doko a cikin gidan nan ba wallahi. Tsaya da Allah. Ke ba matar mai katala ba ce? Ita ce. Kuma hakan ba zai sa rangonta ma matarka barauniyar matarka ba. Ni ba barauniya bace ba. Kin ga shi ina zuwa. Da Allah ki haƙuri. Karki tabata. Karki tabata. Ko menene ta daukan miki kuma ko me darajarsa. Muna da arzikin da zamu biya ki. Amma abin da nake so ki gaya mini menene ta daukan miki. Wata roba ce tana kala da gelan nan nawa ta je har gida ta dauko mini. To karki saki ina so. Barauniya. What? An yi asara wallahi. In dai wannan rayuwa kike da halin bera wallahi kin yi asara. Kar ki ƙara zuwa gidana. Ban gayyace ki ba. Baiwar Allah. Wannan ce? Ita ce. Ba ni. Wallahi an yi asarar kudin tara. Wallahi an yi kunya. Karki saki. Ya isa yi tafiyarki. Karki kuka. An gaji mai katala. Allah ya sauke a kar hodan naira 70 kike zaki kona gari.